أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد. السلام عليكم يا أيها المسلمين. يوم رانا 22 ga watan Rabiul Awwal hijrata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1443 daidai da 29 ga watan Oktoba 2021 miladiya ta Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Allah ya azaita mu da ganin wannan rana ta Juma'a wanda yake akwai da yawa waɗanda Allah bai nuna musu wannan ranan ba. Saboda haka ne kafin mu fara huduba ya kamata mu yi ma ƴan uwan musulmai da Allah ya karɓi ransu a cikin ƴan kwanuka baya da suka wuce. Daga cikinsu akwai Alhaji Abubakar, shi ne kwamitin marayu wanda muke nema musu taimako a kowane lokaci a wannan masallaci. Akwai Alhaji Sule Baƙo, shi ne ciyaman na masallacin Salamatu, shi ma ya rasu. Sannan akwai Mahaihiyar Buhari wanda muna tare da shi a nan masallacin, ita ma ta rasu. Sannan akwai Bara'u, shi ma muna tare da shi, shi ma Allah ya karɓi ransa. Da sauran ƴan uwa musulmai muminai, to Allah muna roƙonka don rahamarka Allah ka ji tausayin waɗannan bayin Allah. Gabaki ɗayansu Allah ka gafarta musu, Allah ka yahe musu, Allah ka kai haske a kaburburansu. Ya Allah, da mu kanmu da iyayenmu da malamanmu da abokananmu da ƴan uwa na jini da dukkan sauran ƴan uwa na musulunci da suka rasu, Allah ka ji kansu da rahama, Allah ka yahe musu, Allah ka gafarta musu, Allah ka kai haske a kaburburansu. Zuri'ar da suka bari Allah ka yi mata albarka. Ya Allah subhanahu wa ta'ala, mu da muke raye Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka karɓi rayukanmu na musulmai muminai. Allah ka ruha mana asiri dinna da lahira. Albarka salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. To sai kuma ita huduba tana bayani ne akan halaye da ɗabi'u irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma tana kwadaitar da ƴan uwa musulmai cewa su yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To muna fata Allah ya sa mu yi muwafaqa da halaye irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla la wa man yudlil fala hadiya la wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin amma ba'd. فيا أمة محمد صلى الله عليه وسلم قد قال ربكم جل وعلا داعيا ومرجبا لكم في قوله عز وجل لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. وفي هذه الآية الكريمة تبين أن من كان يرجو لقاء الله ويرجو رحمة الله تعالى في اليوم الآخرة فإنما معه من الإيمان وخوف الله ورجاء ثوابه وخوف عقابه يحثه الله تعالى على التعصي والاقتداء بالرسول صلى الله عليه وسلم فاقتدوا وتعصوا به صلوات ربي وسلامه عليه في جميع أموره وأهواله ولا سيما أخلاقه الشريفة وآدابه الرفيعة العالية. ولقد كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ذا خلق عظيم وآداب طيبة لا نظير له شهد له بذلك ربه سبحانه وتعالى بقوله وإنك لعلى خلق عظيم وشهد له بذلك أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وفي رواية
kana khuluquhu alquran wa ta'ani radiyallahu anha bidzalika annahu sallallahu alaihi wa sallam kana yata'addabu bima jaa'a fil qur'ani min adabin tayyiba wa yatakhallaqu bima dhikira fihi min akhlaqin 'aliya wa ya'malu bima jaa'a fihi min sifatin tayyiba tuzayyinuhu wa turaffi'uhu fid dunya wal akhirah. Ibadallah, fa min akhlaqihi sallallahu alaihi wa sallam linul janib wa si'malil lin ma'al mu'minin fala yu'amiluhum bil khashuna wal galza ولا يقابلهم بالعنف والشدة ولا يهنيهم بالسباب والشتائم ولا يتأدي عليهم بالأذية والضرب تراه حسن المعاشرة معهم لطيف القول إن حادثهم رفيقا بهم سهلا سمحا لا يغمهم وقد وصف عز وجل خلقه هذا بقوله سبحانه وتعالى فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم العليم الحليم الودود الغفور الذي جعل الأدب الشرعي عنوان التوفيق ومن به من شاء من عباده فهداهم إلى جميل الأخلاق وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أحسن الناس خلقا وأعلاهم أدبا الذي أدبه ربه فأحسن تأديبه صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد عباد الله فاعلموا أن من تقوى الله عز وجل أن تتخلقوا بكل خلق جميل وتنزهوا أنفسكم عن كل خلق رذيل وإن العبد لا يزال يترقى بأخلاقه العالية ويرتأ بآدابه الشامية ويزكل ميزانه بمكارم الأخلاق لأنها من مقاصد بعثة النبي صلى الله عليه وسلم وإرساله للناس قال النبي صلى الله عليه وسلم إنما بعثت لأتمم مسارح الأخلاق. عباد الله، كان النبي صلى الله عليه وسلم كثير الصبر على المحن عن المحن لاقى من المحن والشدائد أشقها نشأ يتيما وأخرج من بلده وهوسر من الشعب 3 سنين واختفى في الغار ومات له 6 من الولد وتبعه قومه في مآجره وقاتلوه ومكر به أهل النفاق وسقي السم وفي كل ذلك كان النبي صلى الله عليه وسلم صابرا محتسبا صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. تو جماعة مسلمي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. wannan wata Rabiul Awwal wanda wannan wata ne aka haihi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai dai waɗansu mutane suna ta kirkire su nemi annabi ƙarya suna sifanta annabi sallallahu alaihi wasallam da waɗansu ɗabi'u da halaye wanda suka saba mashi halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma an hada su da Allah an gira su zuwa ga Allah an nuna musu hadarin haka amma sun kiyarda suna ta yin abin da suka dama sai gobe kiyama su yi shari'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka shiryar da mu. Bayan godiya ga Allah da salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya dace da shi Allah subhanahu wa ta'ala da kuma salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya ku al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakika ubangijinku mai girma da daukaka yana kiranku kuma yana kwadaitar da ku
a inda Allah yake cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, haqiqa a rayuwar manzon Allah kyakkyawan koyi ya kasance gare ku, liman kana yarjullaha wal yawmal akhir, ga duk wanda yake fata ya hadu da Allah da kuma ranar lahira. A cikin wannan aya mai girma tana bayani duk wanda ya kasance yana fata ya hadu da Allah kuma yana fata ya samu rahama Allah a gobe kiyama, to ya kamata abin da yake da shi na imani da tsoron Allah da fatan samun lada wurin Allah da tsoron azabar shi, to Allah yana kwadaitar da shi cewa yayi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yayi koyi da shi ya ku bayan Allah ku yi koyi kuma ku yi ku bi halaye irin na manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi a dukkan al'amuran sa da halayensa, musamman ma dabi'unsa madaukaka da ladubba madaukaka, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance mai dabi'u masu girma ladubba masu kyau. Manzon Allah baya da kishiya akan haka, Allah ya yi masa shaida haka inda Allah ya ce wa innaka la ala khuliqin azim, kai manzon Allah kana kan dabi'u masu girma, ma'ana kana kan kyawawan dabi'u masu kyau. Kuma Aisha ummul mu'minin ta yi mai shaida ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi kowa kyawawan dabi'u, a wata riwayar ta ce manzon Allah ya kasance dabi'unsa duka alqur'ani ne, abinda take nihi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana ladabtuwa ga abin da yazo cikin alqur'ani mai girma na ladubba masu kyau, kuma yana dabi'antuwa ga abin da aka ambata a ciki na halaye masu kyau. Duk halayen da Allah ya ce ayi masu kyau a cikin alqur'ani mai girma, to manzon Allah yana aikata wannan dabi'a, kuma yana aiki da abin da yazo na sifofi kyawawa suna kawata shi kuma suna daukaka shi duniya da lahira. Ya ku bayan Allah yana daga cikin halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama yana da saukin kai, yana aiki da saukin hali tare da mu'mine, baya mu'amala da su da kaushin hali, bai kausasa musu, kuma sannan baya kalubalanta su da tsanani. Manzon Allah baya wulakanta su ta hanyar zagi ko aibantawa, sannan baya tsallake iyaka ta cutar da su da duka, zaka ganshi yana kyakkyawan mu'amala tare da su, yana da saukin magana, wato magana shi tana da laushi tare da su, in yana magana da su za ta zama mai sauki. Manzon Allah yana da saukin kai, yana da alfarma da yafiya, baya cusa al'ummarsa cikin bakin ciki. Hakika Allah mai girma daukaka ya sifanta wannan halaye nasu nashi, inda Allah tabaraka ta'ala ya ce fa bima rahmatin minallahi linta lahum, saboda wata rahama Allah ka zama mai saukin hali gare su. Walau kunta fazzan galizal qalb, la ka zama faz, faz shi ne mummunan hali, mutum mara dadin mu'amala, in kai dabi'a in kai in kana mu'amala da shi yaji ba dadi, to manzo Allah ba haka yake ba, kuma ba mai busassun zuciya bane in yana kaurara mutane magana. Da kana da irin wannan dabi'a da duk sai sun watse daga gefenka. Hudu ba ta biyu, bayan godiya ga Allah da yabo wanda ya dace da shi tare da salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ku bayan Allah ku sani yana daga cikin tsoron Allah mai girma da daukaka cewa ku zama kuna da halaye da dabi'u masu kyau, kuma ku tsarkake kawunanku daga dukkan dabi'u wanda yake munana, domin bawa ba zai gushe ba yana samun daukaka da halaye masu kyau, kuma yana daukaka da ladubba madaukaka, ma'auninsa zai yi nauyi tare da kyawawan dabi'u, domin yana daga cikin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa ga al'umman nan, cewa Allah ya aiko shi ya koya mana kyawawan dabi'u da halaye masu kyau. Amma ya aka yi musulmi a same shi da mugun hali, a same shi da mugunta, a same shi da cin amana, a same shi da yaudara, a same shi da ha'inci, a same shi da rashin tausayi, a same shi da zalunci, har ma abin bakin ciki a samu musulmi yana ta'addanci ya dauki dan adam ya kai shi daji ya gallaza masa azaba, wai kuma duk da sunan cewa yana son ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk da cewa ganin manzon Allah gobe kiyama ba shine ka samu rahama ba,
dan wasu da ganin cewa ai wanda bai ga manzon Allah ba kenan ba zai samu rahama ba a'a Allah ne ba za a gani ba amma manzon Allah ana ganin shi ai an ce akwai lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai je ya zauna abin nan ce kun al-kausara al'umma sa suna zuwa suna shan ruwa yana jin dadi domin duk wanda ya sha kun al-kausara ba zai yi kishirwa ba har abada to yana zaune sai waɗansu mutane sai su zo suna zuwa mala'iku sai su tare su ina zuwa za mu je mu sha ruwa ku koma sai manzo Allah ya ta sai ce al'umma ta ce wannan ta wace sai su ce a faqad baddalu wa gayyaru ba'dak ai sun canza sun musanya bayanka sai manzo Allah ya ce musu fasaukan a tafi su tafi saboda haka ba ganin manzon Allah ke da waya lahira ba a'a ka sadu da shi cikin rahama Allah Allah ne duk wanda bai da imani bai gane shi wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nazira wa wujuhun yawma idhin an rabbihim lamahjubun haka ne aya take wasu fuskoki Allah zai kare su daga ganin shi gobe kiyama to kana son ka ce kana tare da manzon Allah har ma aljanna firdausi wallahi sai ka yi hali irin na manzon Allah in baka da hali irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baka ba manzon Allah gobe kiyama jama'a mu koyi dabi'u da halaye masu kyau dabi'un musulmi yanzu ba su da kyau ana kuka da al'umman musulmi a duniya yanzu ne jama'an na maganar kasuwanci ka zo kana kasuwanci baka da tausayi baka da gaskiya wannan ba dabi'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bane manzon Allah baya cin amana manzon Allah bai yaudara bai zalunta al'ummar da yake shugabanta wata rana kaya yayi tsada a Madina sahabbai suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce ya manzon Allah ka kayyade farashi ga kaya sun yi tsada sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a ina fata in ta shiga ban Allah gobe ba tare da wani yazo ya nemi haƙƙin nashi na zalunci da nayi masa ba ku yi hakuri inna Allah huwal musayyir Allah shike sa kaya ya tashi to amma yanzu zaka kafa mana hujja da cewa inna Allah huwal musayyir bayan anta sababan li tas'ir al ashya kai ne ka sa kaya suka yi tsada domin ka bi hanyoyi wanda ba mai kyau ba al'umma ka suna fama da wahala suna shan wahala amma kai ba ruwan ka sai abinda kai kawai ka samu ka sa a jihu shine gurin ka Allah zai biyo mata inda ba ka zato ka samu kudin sai ya kawo maka hanyar kashe su ya zama ba albarka cikin su jama'a mu yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine zaman mu lahiya bata kamata a samu musulmi bai da dabi'a irin ta manzon Allah ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai hakuri kwarai ya haɗu da jarabawa daban-daban da abubuwa na tsanani daga cikin su abin da yafi tsanani gare shi na farko ya tashi maraya tun yana dan shekara 12 ya fara yi makansa hidima ya fara ciyar da kansa sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an fidda shi daga garin shi ya shekara makka shekara 53 yana cikin ta amma dan ya tsira da addinin nan ya sha wahala kowace iri ba irin makircin da ba su shirya masa ba yana jin makka yana gani ya batta yayi tahiya ko kilomita 1 ne ko 2 ya dawo ya juyi ya kalli makka saboda san da yake ma makka Allah ya ce za mu dawo da kai cikin ta amma manzo Allah ya hakuri ya tahi Madina daga baya kuma mai Allah yayi duk sai da Allah ya mallaka masa duka gaba daya to manzo Allah ya hadu da jarabawa wa husila fi shabi salasa sinin sannan an daure su an samu wani gida aka daure su aka ce ba a sayan musu da kaya su ma in sun kawo kada a saya ba za a ba su abinci ba ba za a yi mu'amala da mutane ba suka shekara uku ba hita ba shiga ba fita har ya kai ga mutum ya dau in ya ji yunwa sai ya ɗebi ganyen itaciya ya ci kamar akuya har dasa sun sai yana tsagewa haba Allah ya tsare mu sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɓoye a cikin kogo kwana uku lokacin da ya hijira ya kwana uku a cikin kogo sannan bayan haka wa mata lahu sittat min alwalad ya'yan shi shida duk sun mutu suna yara ya'yansa bakwai wanda ya hidamuwa da mutuwarsa shine Ibrahim
maza Allah ya ji ya tarda Ibrahim yana ciwon azari yace lalle Ibrahim mu game da rubuwa da kai ina bakin ciki sai dai ba za mu kwaje komai ba sai abinda Allah ya yarda da shi maza Allah ya ji zahin mutuwan nan ƴaƴan shi shida duka suna yara suka rasu ƴaƴan shi guda bakwai da ya haifa Fatima kadai ya rasu ya bata duniya kun ga duk wannan jarabawa ce wata bi'ahu qaumuhu fi muhajirihi sannan mutanen sa ma dake makka da ya hijira ma ya koma madina ba su bashi ba sai da suka bi shi waqatidu kuma suka yake shi suka hada kai da yahudawa a yake shi wa makara bihi ahlun nifaqi kuma munafikai suka shirya masa makirci wasu kiyar san kuma aka shayar da shi dafi aka sa mai guba abinci da yace mutu amma mai manzon Allah yayi wa fi kulli zalika kana annabi sallallahu alaihi wasallam sabiran muhtasiban manzon Allah duka abin da yake hakuri yana neman Allah ya bashi lada kuma Allah ya bashi salawatu rabbi wa salamuhu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin ya yan uwa muslimai mu zama mu'mine masu adalci mu zama mu'mine masu dabi'u masu kyau kada mutun yayi mu'amala da kai yace bai ji dadi ba mu zama masu tausayi kuma mu dogara ga Allah shi kadai wanda bai mutuwa duk wani abin da kake so in ka ga bas ka same shi ba kai hakuri komai yana gudana ne kamar yadda Allah ya kaddara shi in ko kace sai abin da kake so a duniya yayi gudana ba haka Allah yake so ba to dayan biyu ko dai Allah ya saukar maka da azaba a nan duniya ko kuma ya halaka ka wallahi mu yi hakuri da abin da muka samu kanmu a ciki mu koma ga Allah mu roki Allah in kana son abu baka samu baka roki Allah in ka ga baka samu baka yi hakuri komai yana gudana ne kamar yadda Allah ya kaddara shi sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutun ne mai hakuri mutun ne mai fara'a mutun ne mai yafiya duk wannan abin da mutane suka yi masa da yaje bayan ya ci nasara bayan sun taru me kuke zaton zan yi muku ga abin da kuka yi mai suka ce dan uwa mai karamci kuma dan uwa mai karamci sai ya ce masa to ni ma na ce kamar yadda Yusuf ya ce ma ƴan uwan shi la tasriba alaikum al-yawm ba binciken baya abin ya wuce to a samu mutun da afuwa da yafiya kada ka zama ka kulli dan ku kullaci dan uwanka cikin zuciya dan ya saba maka kai ma watakila zaka saba ma wani mu yi hakuri da juna shine dabi'u da halaye idan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sannan kuma mu zama mutanen kirki duk lokacin da muke cikin jama'a mu zama masu saukin hali koda a gidan gidajenmu wajen iyalanmu kun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tunda ayar da Allah ya ce wa shawurhum fil am fa iza azamta fatawakkal ala Allah ka rika shawara da su cikin al'amari duk abin da ka zartar to ka dogara ga Allah sai kasance manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai yawan shawara ne kai hatta gidan shi an ce manzo Allah sai ya yi shawara da iyalansa abinda za a ci bai zuwa ya bada umurni kai tsaye kaza nake so a'a yakan yi shawara me za ku ci yau idan suka ce muna son kaza in akwai zai dauko ya bada in babu sai ya ce ayi hakuri sai an kawo haka yake manzo Allah bai tursa sawa ko a gidan shi yana da saukin hali to dan Allah mu zama masu saukin hali mu zama masu dabi'u masu kyau mu zama masu yafiya kada mu zama masu kulli idan mutun yayi maka wani abu kace sai ka rama kakkai haka ba dabi'a bace mai kyau kuma kakka shirya ma wani makirci kada ka shirya ma wani mugunta kada wani abu ya samu wani mutun na abin da zai yi kuka ka je kana dariya kakkai haka dariyan nan bata da kyau jama'a musuluncin mu yana kwadaita da kyawun dabi'u abun kunya ne a ce a samu musulmi bashi da kyawun dabi'u akwai waɗansu wai mutane ne ba zata sai suna zuwa ƙauyuka suna raba kuɗi suna juyar da waɗannan mutane suna canza musu addini sai mutane suna ta yada wai a tahi tsaye wani da ya turo mu nace ta a wannan aikin banza kuke ku musulmi ku yi abin da suka yi mana halin ku ne da aka ce ku yi ku musulmi kuka ƙi su suke yi mutumin da zai je gari me yake damun ku su ce ba mu da ruwa su yi kokari su gina masa bohol me yake damun ku ba mu da asibiti su tara kuɗi su kai su biya musu kuɗin asibiti su gina musu asibiti duk wani abubuwa sai su juyar da su ku me yasa ba za ku yi ba
kun je wa'azi kuma kun koma bara. Bayan annabai suna cewa inni la as'alukum alaihi ajra in ajri illa Allah. Saboda ka jama'a mu ji tsoron Allah, mu gyara dabi'un mu da halayen mu su zama daidai da irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tunda duk kowa so yake dai yaga annabi ko kamar yadda kuke cewa, to in an ga annabi har a samu wurin zama tare, to abi dabi'u da halaye irin nasi. In muka yi haka to zamu ci nasara. To muna roƙon Allah, Allah tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace, Allah ya sa halaye mu su zama irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zunubanmu da kwarakwaranmu Allah ka yahe mana su, Allah ka gafarta mana su. Fitintunu da matsaloli da suke damu a rayuwa Allah ka mana da su. Ya Allah muna roƙonka da rahamaka, Allah ka sada mu da rahamaka duniya da lahira. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.